Wa alaikum assalam. A'a, lalle yau gidan nami yayi albarka. Irin wannan manyan maziyarta haka? Kin ga kafa kici mana mutunci. Wai sai ci mutuncin babba yarinya kamar ki, kar ku jawo mun magana. Bismillah ku zauna. Shin kaina yana gaya min cewa akwai abin da yake tafe da ku, ba ziyara ba ce ba kawai. To kanki ya gaya miki gaskiya akwai abin da ke tafe da mu gaskiya. Labari kuka zo nema ko? Kwarai kuwa. Ni na sani. Ina so in ga an zo wajena neman labari, domin na san nima zan ji wani. Wani labari kuke so? Na san kin san yarinyar nan Sumayya wacce suke tare da Mahmud ko? Ki dauka na san kowa a makarantar nan, duk da yake ba haka bane ba. Me kuke so ku sani game da Sumayya? Wato shi Mahmud din suna soyayya da Laila yanzu. Wannan ai tsohon labari ne, haɗe da sanin shi. Okay. Alamu ya nuna ita Sumayya sun yi soyayya da Mahmud. Amma Mahmud ya nuna mana babu komai tsakaninsu sai mutunci. Ko kin san wani abu dangane da wannan? Na san komai fiye da yadda kike tsammanin na sani. To alhamdulillah. Dan Allah gaya mana. Mahmud da Sumayya soyayya suke yi kafin ki shigo cikin lamarin ki wargatsa komai. Wai dan Allah da gaske kike? Me zai sa in miki ƙarya? Ba na ba da labari idan ba a tambaye ni ba, idan kuma an tambaye ni ga baki ɗaya nake ba da shi. Ko da ku ina da tabbacin cewa ba zai yi wa mai sauraro daɗi ba. Sumayya ba taɓa son wani namiji a duniya ba kamar Mahmud. Ina ji kuma a raina babu wata mace da za ta so Mahmud kamar yadda Sumayya ta so shi, haka zalika kuma har da ke. Babu kuma wani namiji da zai samu soyayyar Sumayya kamar yadda Mahmud ya samu. Amma yana haɗuwa da ke da kika fara sangarta shi da kuɗi, gaba ɗaya kawai sai tattara yi watsi da lamarinta. Wannan lamarin ya gigita Sumayya mutuƙa, don mu kanmu ma sai da muka yi tunanin za ta iya rasa hankalinta. Ni kaina a labarin da nake samu ban taɓa samun labarin da ya fi wannan takaici ba. Ko da yake ban damu ba, domin ni damuwar wani ba ta iya zama damuwana. Amma ba sai dai na tsine wa Mahmud, saboda dalili guda ɗaya. Me wannan dalilin? Sumayya ta yi watsi da 'ya'yan manya-manyan masu kuɗi don kawai ta kasance tare da Mahmud. Ɗaya ma kuma mahaifinsa ya fi naki kuɗi, nesa ba kusa ba. An waye? Alhaji Bukar mai nasara. Ya so Sumayya kamar rai, sannan Mahmud ya sa ta kore shi. Sannan da akwai Firasdo, ba sai na gaya muku ba, kun san kowaye. Ya so Sumayya mutuƙa, amma saboda Mahmud ya sa ta ƙi shi. Ta yi gwagwarmayar kwatar kanta daga gare shi, a yayin ke kuma da Mahmud yake kokarin komawa gare ki. Kai. Ba na tsammanin za a iya samun wani saurayi mai butulci da ya kai kamar Mahmud. Yanzu wani shawara za ki iya bani? Kamar ki nemi shawara a wajena, kin mallaki hankalin kanki, a yanzu haka kina jami'a, kuma kin ji labarin Mahmud kamar haka? Ai naga ko shugaban kasa ana ba shi shawara. Saboda kasa ta fi Mahmud girma. Shi ma kuma da a ce mutum ɗaya yake mulka, da ba wata shawara da zai nema. Ni dai abu ɗaya zan gaya miki. Ke kina da komai. Sumayya kuma ba ta da komai sai Mahmud din nan. A yanda kuma na sanki kina iya bawa mutum abin da yake naki, balantana kuma wanda ba naki ba, kin ga zaki iya mayar mata da kayanta kenan. Yanzu Mima yadda kike ba mu labarin nan, kina ganin Sumayya za ta karbi Mahmud in Laila ta mayar mata? Ba na ce haka ba, kin san ita soyayya za ta iya labarina. Sababban yaro. Me girma gwamna. Ban kebi. Har yanzu a yaro nake. A to ai Alhaji Lukman ai duk wanda ba excellency ba ai gwamnan shine gaba da kowa ai mana. To kai da kake neman takara me kai ka zuwa shopping? Ka tuna fa in dai kana zuwa shopping
To kudin ka ba kullun kasa za su dinga yi. In dai da su alajin lukuman. Ai dole kudin takara shan zabbabu. Ban da matsala yi. Masu kudin gaske kenan ko? Masu kudin kwangila ne. Ai kudin gaske sai excellence yayi. Gwamna shi ke da kudi. Ba ji wannan kwana biyu ba a ganin ka. Wallahi ka san yanayin karatu kwana biyu kuma an zo end of the semester. Last week ma mun haɗu da Hajiya babba har nake ce mata kana ina. Haba excellence wanda abinka ai ka san inda zaka same ni. Ka tambaya Hajiya ai sai ka kewayo ka same ni. Haba Allah. Allah wallahi. To ai kenan ba matsala zan gangaro. Man kebi idan na ci gwamnan nan fa kujerar SA makabartan nan. Ba wani abu kawai. Za ka daɗe ku gana ta Shine aiki. Dauraya ne mai kyau. Allahn ka bani. Ba na gaya ma ba. Gani wallahi. Ai ni na gaya ma kwata-kwata kai wallahi baka iya ba. Ni so nake kawai ka yi ka bani hannun nan ni mu buga da shi. Wallahi. Haka ne mana? Ƙara masa zan barka. Ka gani? Wannan karan kin saba zuwa hutu gaba ɗaya amma sai muka ji ba mu ji ke ba. Wallahi, ai na zo ƙarshe ne. Zuwa hutu wahala zai bani. Sai yasa na tsaya na kammala komai. Kuma fa kin san wannan dabara ce. Tunda ku can fa ma ba yajin aiki kuke ba kuma san shi ba. Ka san karatu a ƙasar nan wahala ne. Kai dai kawai Allah ya sa mu dace. Mu dace dai. Ku ga ai ko riga kun dace. Kai, wallahi kai dai sana ako kana da matsala. Matsala kuma? Wallahi gaskiya na fada. Ai wannan ba zancen matsala bace. Kin gani fa ni da in ga fa yadda turai take. Allah sai dai in ganta a TV. Kai Allah ya sa mu dace. Amin in kuma mun dace to mu dafe. Wannan fatan su ake yi guda biyu. A dace kuma a dafe. Da kansa ba zai ajiye ya gudu fa. Wallahi da kansa zai ajiye ya gudu. Excuse me. Okay. Hello? Ummi. Na'am, ya kake? Ki ce kin karaso? Ina dai kan hanyar gida. Ce ko gidan ma baki karasa ba. Wallahi ban je ba. Okay. To ina tsaraba ta? Ce ma akai na zo maka da tsaraba ne? Tab, kin isa ma? Duk ciki waye taba ziyartar ki san da kike London in ba ni ba. Kuma fa haka ne duk da cewa dai ba dan ni ka je kasar ba ai. To dan wa na je makarantar? To haka ne. Sarkin korafi, kai hakuri ka kwantar da hankalinka. Na taho maka da tsaraba. Yawo yanzu na ji wato. Yaushe zaki shigo? Idan na fito sai in biyo ta gida sai in kawo maka. All right, to sai kin zo. Bari ka ga yadda zan dawo. Ga masu suke kidan samun ya ajiye shi ma yanda kai wake bi ranan nan. Oh, la ilaha illallah. Ga kina sai wani haske kike ƙara yi. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Ina tsaraba. Ka ji min yaro kai, ko gaisawa ma ba za ku yi ba? Mun gaisa a waya fa. Au, haba. To shikenan, saboda mun gaisa a waya shine yanzu ba za ka ƙara gaida ni ba. An ƙara gaishe ta. Ni da kewaye gaba. Ki ziyarin. Shikenan, ga tsaraba. Yawwa. Ga kin yi belin kanki. An gode Allah saka da alheri. Amin. Mahmud, kai wani irin mutum ne zaka ci amanar mata biyu a lokaci guda? Cin amana kuma? Ka min ƙarya kafin mu fara soyayya. Ka ce mun baka tare da kowace mace. Ba ƙarya ne miki ba, wallahi gaskiya na faɗa miki. Ƙarya ne Mahmud, na samu cikakken bayanin soyayyarka da Sumayya. Da yanda ka rabu da ita ka dawo gare ni saboda ina baka wasu kuɗaɗe. Wai faɗa miki wannan maganar? Ina son ki ne saboda ke mun ba don kuɗin da kike bani ba. Ƙarya ne Mahmud, kai mace amana ne. Ka guji yarinya ta guji samari da yawa masu kuɗi saboda kai duk da kai ba komai kake da shi ba. Ni ma haka wata rana kenan zaka tafi ka rabu da ni. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba.
ba mamaki ita ma Sumayya kake gaya mata a baya so ku ka taba ko baka taba ba na rabu da kai saboda kai mutum ne butulu. Wa ya faɗa miki wannan maganar? Duk wanda ya faɗa miki yana son ya raba mu ne. Laila bai kamata ki mun haka ba a lokacin da na watsar da komai na rike ki. Look na rabu da kai ne saboda manyan dalilai guda biyu. Abu na farko babban matsala ne a gare ni, na biyu kuma matsala ne a gare ka. Wanne ne? Mahaifina ya ce na rabu da kai saboda ba zai taɓa yadda na aure ka ba. Amma kuma Laila da bakin kike faɗa cewa mahaifinki ya amince. Ya amince ne saboda talaucin ka yanzu kuma ba maganar talaucin ka ake ba maganar asalin ka ake yi. Asali na kuma? Kwarai kuwa ya sa mishi bincike a kanka. An tabbatar mishi da cewa kuma da mahaifiyarka ba zan ce ta taɓa karuwanci ba duk da shi haka aka gaya mishi. Ma dai an gaya mishi ta taɓa yawo kai ba ma da aure aka haife ka ba. Ba da aure aka haife ni ba? Look Laila, idan za ki rabu da ni ki rabu da ni amma ba sai kin fara jefa min kalmomin cin mutunci ba. Cin mutunci? Ni ba na cin mutuncin mutane kai ka sani. Ina ga maka ne abin da bincike ya tabbatar. So idan ka sani idan baka sani ba kuma ka koma gida. Ka je ka tabbatar wa kanka. Me yasa zaki mun haka Laila? Muhammad kaka mun korafi. Ba gara ni ba na rabu da kai saboda manyan dalilai? Kai da ka tashi rabuwa da Sumayya ka ga mata wani dalili ne guda daya? Ku tashi mu tafi da Allah. Excuse me. Kuma yake tun da nake karɓar saƙo a rayuwata in taɓa karɓar saƙo kan wannan nake musamman ma ta sigar da ya zo mu. Shin kin fara waƙa ne ko ku kin yi ne don ki isa min da wannan saƙon? Na fara waƙa kuma ta wannan hanyar ne zan faɗa maka maganganun dama da na yi niyan faɗa maka sannan saƙonni biyu ne a cikin sidin nan. gaskiya muryarki tana da daɗi a waka. Haka ma sarkin waka Naziru ya ce wannan dalilin ma yasa ya bani dama. Shi kuma ina ji kina waka? Wata rana ne a makaranta muna zaune ni da ƙawayena na fara rera wata waka. To a daidai wannan lokacin suka taho shi da Ruƙayya za ta raka shi wani ofis. Ka ji tarihin yadda na fara waka? Gaskiya na ji daɗi sosai. Ma insha Allah za ki shahara a wannan waka. Duk da ba daɗewa za ki kina yi ba. In dai gidanka zani ko yanzu ma shirye nake da bari. Ba za ki batta yanzu ba, amma tabbas ba za ki daɗe kina yi ba. Don already na gaya mahaifiyata cewa na samu mata aure. Nan da nan? Ha ba Sumayya. Kima kin san ba nan da nan ba ne. Soyayya ki a zuciyata ta daɗe. Allah ne zan kai gaci. Ai wani baya auren matar wani ko? Kuma an ce matar mutum kabarinsa. Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace. Amin amin. Already na riga na gaya mama kamar yadda na gaya miki za ki je ki gaishe ta. So sai ki sa lokaci. Kai dai ka saka tun yanzu in fara karban umarni daga wajenka. Kake gaci? To, bari ni je in dawo sai in baki tukwicin wannan maganar da kika faɗa. Ki gaida Umma. Ka ce dai in gaida sarkarka ko? To shi ke mai suwayi. Me ke faruwa ne? Ina son tambaye ki. Amma na so a ce wannan tambayar da zan miki a cikin mafarki zan yi ta. Saboda ina jin tsoron wannan tambayar fiye da watakila za ki ji tsoron bani amsa. Amma ina roƙonki da ki ji tsoron Allah ki faɗa min gaskiya. An ce ba ɗan halal bane ni. Ba da aure aka haife ni ba. Me gaskiya wannan magana? Idan gaskiya ne ki faɗa min. Kada baki ji tsoron Allah a wancan lokacin ba yanzu ma ki kasa jin tsoronsa dan Allah me gaske wannan magana ka gaya min wani ne gaya min wannan ba shine abu mai muhimmanci ba abu mai muhimmanci shine ki faɗa min gaskiya ka gaya min wa ya gaya maka Lalle ce ta faɗa min
mahaifinta ya sa a yi bincike a kaina, kuma sakamakon binciken da aka samu shi ne ba da aure aka haife ni ba. Ki faɗa min gaskiya. Wannan shine dalilin da yasa na ce ka auri Murja. Wannan shine dalilin da yasa na ce ba na son ka yi aure a waje saboda gudun bincike a cikin aure. Gaskiya ne kenan abin da aka faɗa. Gaskiya ne. Na haife ka ne a wani lokacin da ba na jin magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labarina, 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 Ya dai? Barka da zuwa. Yau barka dai. Yawa. Wasu 'yan mata ne suka zo suka ba da sako suka ce a baka. 'Yan mata kuma? 'Yan mata ne. Ok, na gode. Labarin masoyiya, ban ji yadda aka